to dan Allah dan annabi duk wanda zai hau kan fulan nan sai dai alheri ya ga da mai ya nuna farin ciki amma wato dan manzon Allah mai hakuri me ya hakuri dan Allah DJ daga nan mu tafi 1 2 aha wallahi bai ge mu kaga muku thank you sai an sai wakan nan ma sai an sai wakan nan ba taba ganin bikin da aka je ga abokan ango ga kawayen amarya ba a sai waka ba idan an sai wakan nan to shikenan idan ba a siya ba to ni ba sai in ƙara gaba har fulet aka bugo na wannan wakar kuma wannan yaron da ya buga waka wallahi ba karamin mawaki bane ba har a bidiyo yana nan so nake a siya ni ban ga abokin ango ba ban ga Abdurrahman ba ban ga Bibi ba ban ga kowa ba ni ba wanda na gani ban ga Ibrahim ba la haula fi shatillahi la haula fi shatillahi ni dai na san wannan angon wallahi mai gata ne ina abokanan ango ko sai na kama suna ba ni ban waya akwai sunan wanda suke kaina ɗauko min abin nan ka san ni kaina ba a kullewa wallahi dan kiriji haka nake so a'a hana ce muna wakar aure la haula fi shatillahi ba abinda ba ma yi ina Yusuf ina dan kiriji ina Yusuf to Yusuf da a nan gurin ta a nan gurin ina zuwa ina Abdullahi BBY to fito ina Abdurrahman ina Bashir Gumama